A rayuwata ba ni da wani buri wanda ya wuce na karanci harkar zane-zane idan har na samu wanda zai saka ni a makarantar boko, a cewar wannan ƙanƙanin yaro mai suna Umar. Idan dai har wannan yaro zai zana shanu wato ɗan maraƙi na kwali kamar haka, ya muke ganin idan har gwamnati ko wani mai hannu da shuni zai taimaka masa. Umar dai kamar yadda kuke gani yaro ne ɗan shekaru 11, a cewarsa bai taɓa shiga makarantar boko ba, amma alhamdulillahi yana karatun allo a unguwarsu da ke Sabon Pegi da ke Yola. Umar ya ce idan har zai sami wanda zai shigar da shi makarantar boko, to burin shi a duniya shine ya karanci ilimin zane-zane. Kamar yadda kuke gani ya zana wannan ɗan maraƙi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya jefo masa da wanda zai taimake shi a rayuwa, ya saka shi a makarantar boko kamar yadda yake da buri. Ubangiji Allah ya cika masa burinsa, ya sa kuma ya amfani al'umma. Amin summa amin.